shi ba na san ki. Duniya labari ne, komai na duniya na canzawa. Yan matan yanzu in dai ba moni ba soyayya ni in za ki so ni ne dan Allah shi ne soyayya. Soyayya ce ta gaskiya ita ce jigon Allah, sai ki rike gaskiya sannan sai mu zauna da ke. Duniya labari ne, komai na duniya na canzawa. Ko ina gari ko ba na gari za ta kira ni in turo mata kuɗi dan ta kashe, ko ta ce min za ta ranto ta ciyo bashi idan na dawo sai ta kira sai na bayar da. Duniya labari ne, komai na duniya na canzawa. Karki mun daɗin baki ni na sallame ki zan kawo wata daidai da ni ya misali na misali na misali na misali na.